ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba, dole ɗan har sai ya tsaye da sallah. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba sai ka tsare ɗanka daga ƙarya da munafirci. Ba zai yiwu ka tsare ɗanka daga wuta ba sai ka tsare ɗanka daga miyagun ayyuka. To yau matsalar da muke ciki, uban ma bai gama da kanshi ba balle 'ya'yansa, uwar ma bata gama da kanta ba balle 'ya'yanta. Doktor, matar da har yanzu ba a daina ce mata ki tashi ki yi sallah ba, yaushe wannan matan za ta koya ma ɗanta sallah? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Matar da har yanzu ba a bar rigima da ita akan sallah ba, aka ce wannan ita ce uwar 'ya'yanka, ai ta kunna muku danja a cikin gida. Matar da har yanzu ba ta bar ɗauke-ɗauke ba, za ta iya ɗiban abincin gidan ta aika makwabta ta sayar, wannan matan ta isa ta hana 'ya'yanta sata? Matar da za ta zauna da 'ya'yanta ta shirya musu ƙaryan da za su yi wa babansu, wannan matan za ta iya hana 'ya'yanta yin ƙarya? Kasan wata za ta zo tana bayani ma 'ya'yanta wa mai gidanta, ɗazu abu kaza ya faru, abu kaza ya faru, an yi kaza, an yi kaza. Lokacin da take wannan bayani, 'ya'yanta da suke gefe suke zaune sun san ƙarya mama take yi wa baba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu wannan matan za ta iya ajiye yaran nan ta ce musu mai ƙarya ɗan wutan? Matar da za ta kira ɗanta a ɗaki ko ita ta ce ka je ka gaya wa babanka kaza kuma ƙarya ne, an jima za ta ajiye yaron nan ta ce mishi mai ƙarya ɗan wuta ne? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Mai gidan da har yanzu bayi fita sallar jam'i shi ne zai kama miki hannun 'ya'ya ya kai su aljanna? Kafar da bata kai ka masallaci ba, a tunaninka wannan kafan za ta kai ka aljanna? Kafar da bata kai ka masallaci ba, wannan kafan za ta kai ka aljanna?